ko ka ci shugabancin akwai wanda har ka gama ba za su soka ba, har ka gama ba za su fasa taɗe ka ba, har ka gama ba za su fasa sukan ka su cewa baka iya ba, baka san komai, baka yi kaza, baka yi kaza ba. Sarma garkuwa gare mu, yanci na mai na gare mu. Hukumar ta ce fina-finai ta Kano takan ɗauki mataki a lokacin da 'yan Kannywood suka aikata wani laifi ko kuma a ladabtarwa. Daman ita ce take da hurumin dakatarwa ko kuma a'a wannan ita ko kungiya mofa wanda in 'ya'yanta suka yi laifi ita ce take da hurumin ta dakatar ko da ta ladabtar. Abu biyu ne. Dan yanzu ne zo zartar da hukunci. Kungiya ta mofa. Wata kungiya sai ta ce ta yafe wancan. Ya shigo cikinta. Ya shigo cikinta. Kuma zaka ce bai isa yayi wata kungiya ba. To kaga inda da haɗin kan naka ce wannan ita ce lema wadda kowa zai shigo. To kai da ka shigo da wanda ya laifi da wanda kamata ya in wancan ya masa hukunci ka goyi bayansa domin me, domin a gyara. Laifinmu ne mu a kungiya ta mufa. Abba Almustafa ya neme mu ya ce ciyaman ku bai kamata ku dinga hukunci ga yara sun kaza. Mu kuma muna da tamun matsalar ta wasu da suke ci mana din duniya. Me ya jawo 'yan Kannywood suka fantsama a cikin siyasa ta gari? Neman abinci. To ai shine magana ta gaskiya. Na'am. Fasihai ne. Wasu na waka. Na'am. Wasu na jingil na talla. Wasu na shirya fina-finai. Wasu na yin documentary. Wasu na kaza. To sannan wasu ba su da isasshen jarin da za su iya yi nasu na kansu. Ma'ana sai su amfani da kwakwalwar tasu sai su tafi mawaki ne kai kaje kai waka, producer ne kai shirya, director ne ka shirya, actor ne kai ka nemo domin me? Na'am. 'Yan siyasa ba za su baka kudin sa aka sai da abin da za ka yi musu. To a wancan lokacin da Malam Abubakar Rabo ya zo ya dinga gwagwarmaya a lokacin shi yana cewa mafita yake kawo wannan sana'a. Shi bai nemi haɗin kan ƙungiyoyi ba kawai zartarwa. Shi wannan ya zo da wata manufa ne. Ko dai an ba shi a rubuce cewa je ka rusa harkar fim ko harkar adabi gaba ɗaya. Ai lokacin ina shugabancin marubuta na Najeriya reshen Kano wato ANA, Association of Nigerian Authors. Ai mun buga da shi. Ya zo ya ce duk marubuci sai ya zo ya yi rajista da shi ɗaiɗaiku. An masa doziya ina aka haife ka, waye ubanka, mai ka rubuta, waye, in bai yadda ba sai ce ya yi banin ɗinka daga rubutu, in kuma ya yadda ya baka ID card. Siyasa ce ta kawo wannan a lokacin? A'a. Ko kuma rubuta masana'anta ce? Akwai wayanda suke ba sa son abin. Ba na son faɗi daga ƙungiyar mu mun sani da rigima ta kai rigima, ai an gaya mana ƙungiyar da turo shi. Misali a ƙasashen India ko kuma wasu ƙasashen da suke fina-finai wanda suke shiga duniya, za ana samun minista da wasu ma har gwamnati a Kannywood. Mun fara kaiwa ga wannan mataki. An kai mana. Na'am. Ali Nuhu ba shine shugaban hukumar shirya fina-finai ta ƙasa. Duk wani fim da ake shiryawa a Najeriya kai ne shugaban wajen, kai ne shugaban abin da ake. Taɓa samun wani jarumi wanda ya riƙe wannan kujera? Mu dai ko ai ba na tsammanin ko a kudancin Najeriya ba a taɓa ba wani ɗan wasa wannan kujera ba. Siyasar mu garkuwa gare mu. Siyasar mu garkuwa gare mu. Siyasar mu garkuwa gare mu. Siyasar mu garkuwa